duk auren da kaga an dade ana yi an fahimci juna, amma soyayya ba ta zaunar da aure. Ita soyayya ma kashe aure take. Kun fahimci wannan? Soyayya kashe aure take. Kun san me yasa? Saboda lokacin da kake son mace to zafafa kishi kake a kanta, to wannan kishin shi zai kashe auren. Kana ji kana gani kana son ta sai kun rabu wata rana, ka rinka tiritin ɗinta da wai yadda kai kake ganin ai santa kake kula kake da ita, ita kuma ta rinka ganin matsa mata kake yi. To haka ita ma mace in tsantsagwaron soyayya kawai take ma bata fahimce ka ba, to shikenan sai ta rinka azazzala ka, ta rinka damun ka, ta rinka matsa ma, ta yi abinci ta ce sai ka ci, wai ita so take, wai son ka take. Da yawa yana daga cikin abin da yake haɗa maza da mata faɗa. Yanzu na yi abinci bai ci ba, ta zumburi baki. Kai kuma kana ganin abincin nan kuɗin ka ne fa, kai ka kashe kuɗin ka siya, yanzu har sai an gaya maka ci. To sai kaga kai kana jin haushin tema tsageranci, ita tana jin haushin ta sha wahala baka ci ba. Wannan soyayya ce da rashin fahimta. Amma in mace ta fahimta, ya za a yi mutumin da shi ya kashe kuɗin ya kawo a dafa a ce bai ci ba? In kaga bai ci ba sai dai me? Sai dai akwai wani uzuri. To an fahimci juna sai a juna uzuri. To wannan shine zaman lafiyar auren. Fahimta. An gane ko?